ta ga turakin shi kuna dila ga turakin shi kuna dila ga turakin shi kuna dila uban su Fatima na rance wata maka sai an mai sa kaiya turakin shi ko disa ai ba rashin ido a makauta ba mutum shi girma bai iya sallah ba daga da Fatiha da kamawa inji na dole shi ka shirya dila na gwamnan gogon indo ai ba rashin ido a makauta ba mutum shi girma bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo ai ba rashin ido a makauta ba mutum shi girma bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo Lalu kai ne an bamba rabi bai da mata bai da uba akwai masoyi ne babba wanda Muhammadu ka taraba da alihin zadobin da bai ba dila na kan bai san ruwa ba kuma mutum ya shuka zai girma ba rashin ido a makauta ba kalubalen na rage ko sai ba za a yi shi da dawa ba ba rashin ido a makauta ba mutum shi girma bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo Laila ga wani sako mai nauyi kamar wa mai gida mota yayi kamar luka sani ya kiyayi azumi ina shawar zai robe gun kahar waka yayi har ka bashi mota da yayi ko daban da ka ba ta koyi ba rashin ido a makauta ba ya ka kawo mawakan hausa almajiri kai ne a gaba mai gida ka bada mota saboda dila ado ba dole shege mu bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo ubangida guda goma ga su dila kowa ya san ba ka da su dila ka ga ƙarya ba ka da shi zalunci ma ba ka da shi gulmumin sani kai ba ka da shi tsalaguwa mutane ba ka da shi bakin ciki kai ba ka da shi dila hasada ma ba ka da shi wadan kuɗi ga mulki ba ka da shi da mugun duhi kai ba ka da shi dila ko gazanta ba ka da shi ba rashin ido a makauta ba mai kankama hakan ya taho ya gani na san da kankara dai ba ta kunu ba rashin ido a makauta ba mutum shige mu bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo ubangida guda goma ga su dila mun san don mun karu da kai dila gaskiya ta sadu da kai tausayi ma ta sadu da kai kowa yake ka mun san ba shi da kai za ya fadi don bai tare da kai siyasar kan ba ta yi ba mu da kai murmushi yana nan tare da kai wata ta fara ana tare da kai abadi gaskiya na tare da kai ba rashin ido a makauta ba in na tuwo gidanmu na kare ni dai ba za ni cin sa da nono ba ba rashin ido a makauta ba shan shigir mu bai iya sallah ba bai gane Fatiha da ikama ba shi na dole tashi ka shirya dila na gwamnan gogon indo Laila Najeriya ta karu da kai shugaban kasa ya karu da kai gwamnan jiha ya karu da kai Atiku ba gudu ya karu da kai mataimake zama ya karu da kai SLG mu na gwamnati babala ya wuri idila shi ya karu da kai garba duce umari famin na sakatare tare da shi mai gidan mu ma ya karu da kai ko alero ma na tare da kai sanatan mu mai shuka nan take ka girmama ya karu da kai Abba ma ya karu da kai kana alero dogo mai kyauta mai gidan mu shi ya karu da kai shugaban shari'ar Najeriya kaka duka har ya karu da kai